Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tashar tamu. Sannan ka danna mana alamar karadawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora. Idan mai sauraro yana biye da mu za ku ji muna sanar muku za mu kawo muku gangamin mafarauta da aka yi a karamar hukumar Gezawa yankin Tsamiya Babba gidan mai dawa Isuhu Mandi tare da tattaunawa da muka yi da wasu daga cikin mafarauta da kuma wani salo wanda ba a taba jin sa ba a cikin irin wannan shiri kuma tsawon sa'a guda tare da shagari a Dahaba wanda za a ji yana waka babu kida babu busar kafu hakan ya faru ne rashi da aka yi a wannan yankin Tsamiya Babba suka ce to ba sai an yi kida ba amma dai shagari in zai iya waka bismillah shagari ya zage dantse ya ta zuba waka ɗaya bayan ɗaya yana tabo mafarauta guri yayi guri an tara dan adam to mu ma hakan ya sa muka samu tattaunawa da wasu daga cikin mafarauta amma fa mafarauta sun halatta guri na binni da na kauye da na wajen Kano sun halarci wannan taro domin a wannan guri na hango siya una bakin boda su mai dawa sheka Sadiku mai dawa su bale rufata taka su dugujan karmami su Ado Black daga unguwar Badawa su Inuwa dan mutanen Badawa su Allalo banda masu kaho kala kala irin su ummo mai kawon busawa wato soja da su zaki da su mazo da Audu na Audu da kuma irin sa Alhaji Isan na Basiru da baita na unguwar mi shi ma yazo da tawagarsa da su Jamilu Jinni Dakata su Ilu Baban Jatau su kawuwan mutan tarauni wato da mafarauta daban-daban da suka halarci wannan guri wanda ba za mu iya cewa sai mun lissafo kowa da kowa ba ina fatan mai sauraro zai bani lokacin sa tsawon sa'a guda ya kasance da mu a cikin wannan shiri na gaishe kuma zaje sai a biyo kura babakar ya baka mu uban kura buzubu ka mu tauna yaro arba take maka ma radi uwar zuma ki tashi abiki ba kon gabatawa ba kon yammawa ma dukun da kan muka sha dadi ko haka Allah ya barka ya ga mai ma komai sarki mande me komai ke komai mara komai ko ya kwana kasuwa ba komai sarki uban algargami kalwi sarfa gangin maiwa da muna ba ci mugunta na ga ya musu kayan kamfani daban da na shago ka fi su arzikin ka fi su farautar ka fi su jama'a sarki ka gode Allah ka gode maiki gashi a cikin hirin gashi kuma zaje sarki babban dodo mun zo na dinka kuma mun zo bikin yayanka ka san ba abin da zaka ce da Allah sai godiya ka san mafarauci mafarauci ya san ka ka san mahukaci mahukaci ya san ka ku kuke bambance mana mafarauci da mafarauci ka san mudiyata mudiyata sun san ka saboda na ga ya ma nace Allah jikan bawan sarki bawa sai kan ga bawan sun nasu bawan addu'a cika so ya koma komai dan warawo ban tijjani Allah ya jikan hanza na yaya kai da ka karhi Allah ka jikan tsari lahi da guda dan hawaya Allah ka jikan tsari sarki hafaji fa na mutane ba kon gaba ta ba kon jama'a me raba kauna birni birni ba kon gidan dan asaban dodo ma je sai jefe Allah jikan dan batura mutanen gurgudi ka duba hako ka duba da mu sarki ka duba hako ka duba maloniyan jama'a birnin ta ta kauyen ta ta ko kai salati ko ka dura yau ranar ayi ce Allah ka jikan tsari Allah ka jikan sabga nan yau ya wala sabga ya tabu lahira sai ubana ci na mafa Allah ka jikan tsari Allah ka jikan tsari amana sarki dan baba sabuwar ruse ga tsare ga wata dole uban aligar gani kusar yaki dan kula shi wata lafiya ka gari Allah haka ya so dai Allah yi to haka zai yi da zara haka zai yi da dan badan wal an yi badan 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 badule da an yi kida yau dole dole a da so ga ga ma sha gari are maka gaba ta mo ga yan maka kudu ga mai da dan za a mata abuwan wuce ya bi dare ne gaban ka take kwana ya zo ga alhaji isan na basiru na basiru baban gala mai kale kamar dan doki hima ga usain burobe ga usain mai to ga maja duke ne mai do mu da kumbozo ga abdul gader gongoro shi ma ga gari shi ma ya zo ni gongoro ga abdu amurkan mutun audu amurkan mutun audu ga madala na wangara nan ga uju kudan tawaye sallahi ga dallan uju kudan tawaye amana ado mai samu ga sarki isa laina ga alhadi nan yuma na unguwar gashi ma ga na da mutane magajin alhaji sabar ga gambare
gal gam baba da addu'a dan mawali ma yabo sarki mashi sarki mashi da gida na ga uba na tuna mashi ma yabo annabi da wa yazo ga abdullahi uba mera ga shi ji ma yabo dan hatu bra fure fure da radio shagari wadu na ya baka riga ya baka doki ya law umero di na tsamiya law umero di kam zula ba kan kan ba na tsamiya garin sarki wadu na shagari adhamo ga harka ba mun gani ga harka mun gani ga mutuwa ta ga Allah yana yi ko ne ga Allah yana yi aka Allah ya so ga maka da sun sauka ya ga Allah da ga kuma Allah ya yi iko sa iko Allah shi da iko ga baran ban yabo ga baran ban yabo shi ma da mutuwa ya zo da su ba shi ma yabo mai kukuma shi ma yabo da mutanen sa amma zaka kukuma abu ya koma iko ai mutuwa ce ta kama sarki baran ban shi ma yazo ya zaka kangunan a mota shi ma ya koma ranan mutuwa akai gidan Audu sarki ga Abdul Gadir shi ma na gongodo shi ma Abdul Gadir na gongodo shi ma zo da mutane ne ya zo da mutane amma ni mun jima ya wala shi ma Abdul Gadir ya ni da radio sauke magana ya zaka a mota shi ma yayi gida kan mutuwa akai bagana sarki ya masa bagana shagara da kodin ibadar Allah gashi ya shigo shi ya to maulidi wannan maulidi wannan maulidi ya kama shagara da mana farin ciki muna murna yau da ku kai yauwa to bayan masu sauraro sun ji kirarinka za su so a takaice su ji wane ne ma kai ni sunana Isu Mande tsami babba yaron Audu Amurka Gezawa local gannin to Isu Mande kusan yau shine karo na farko wannan shiri da ya taba katari da kai kuma wannan biki zamu ce kai ne uban gayya kuma kai ne mai taron nan sai kuma mutum ya gode aka ci an yi rashi a wannan unguwa a gurguje me zaka iya cewa sauraro dangane da kadan daga cikin tarihin ka na farautar to alhamdulillah wannan abun ya zama tarihi a gurin mu a tsame babba ko wance Gezawa local government inda kai kanka Abdul Qadir ba mu taba gayyata ka a sha'anin mu ba sai yau Allah ya kawo kuma Allah ya yi ikon sa babun mu ya rasu abun da ya hada da lalura ba abun da zan ga ubangiji sai godiya wannan ba Allah Allah ya ji kansa tarihi na farauta ni ba gada ne ba dauka ne amma ya farauta na yi farauta bakin gurgurgo kuma na hore a kyakkyawan hannu akwai ubangida na ya wala sabga Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa akwai ya umelima yana nan a rayi akwai Audu Amurka duk suna nan a rawa yannan sai Alhaji Hansa Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa akwai tsari rahira kuda Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa kuma wannan harka da kuke ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi kuma tsakani da Allah Abdullahi mukana mana iya bakin kokari duk abubuwan da ake muna sauraron abin da yake faruwa ko muna jin dadi zumunci na mafarauta in dai mutum mafarauci ne Abdullahi aka hadu mutum daya biyu aka kai uku to wallahi duka da ana magana kare ba za ka ji ana yi da wani ba in dai mutum mafarautan ne suka hadu wallahi duka da ana magana kare ya bagenka ya durwanka ya dunanka alhamdulillah wannan mu dai ayyan mu na mafarauta wallahi ba in dai ka ji an ce mutum munafiki ne to wallahi ba bai cika mafarauci ba saboda kai akwai Aminu na wangara Allah ya saka mata alheri bana mantawa lokacin da muka yi wata farauta a gadan Malam Mamma da ban san shi goke sanni ba muka je Iluwa da Amina suka hada da mutala na wangara muka yi magana ka sanya ni wallahi ban san shi ba cewa wannan shine mai dawan Gezawa a matsayina ina Gezawa mutala a lokacin a baya ban san shi goke sanni ba amma a wannan gadan Malam Mamma da Iluwa da Amina suka kirawo ni a matsayina na dan Gezawa shi dan Gezawa suka hada mu muka ta aidima ga har Allah ya sa yanzu mutala ya wuce aboki dan uwa ne yanzu mutala ya zama dan uwa na Amini na ne mutala na wangara dan ina ga baka yanzu nan iyalin sa duk suna cikin gidana kaga ni ma an yi ari abu ita yi gidana iyali na gaba ɗaya zamu tafi mu tattara mu amma wana to tsakanin mu da ubangiji sai goja yan uwa na mafarauta ne musu fatan alkhairi Allah ya saka musu da alheri to wanda suka samu zuwa da wanda ba samu zuwa ba Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya tabbatar da alkhairi Allah ubangiji ina godiya Allah ya saka mu da alheri kai kuma shi ma ya gari wannan abu ne ba dai da imani abu wa ya hakuri ana bashi hakuri dan Allah ya hakuri wata rana tana da dama kuma mafi akasari wasu mafarautar na kuma suna san irin wannan salo wanda ba kida kawai zaka ji baka to ai yanzu dai ka san abun irin wannan akwai wani ma an baki dan ba zai zo wani kuma da muzumunci ne dan a yanzu dai ina ga maka a dai duniya ma zan ce ma kan cika baki muzumuncin mafarauci tsakanina da Allah kai zai wuya a fi muzumunci dan inda mutum yake gaje an ce an yi sha'ani tunda duk yanzu abin nan ma wasu ba san da ba ma
au group din mu ne na mafarauta na tittura kuma he kaji ana kira na ane mun murra ane Lagos yanzu wallahi akwai wanda na ba baki nace sai hakuri ba shi da sanarwa da kai da kanka kai ka sanar a gidan radio to kaga wani abu ne na farin ciki na murna wanda ke kaga su irin su mallan gambo su murtala na wangar da nake ga maka su kubalace na mu duk kaga dai Allah ne ya sa suna nan suna nan su ne mai duk alfahari da irin wannan abubuwa ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya kara mana hadin kai bana mantawa wani lokaci da lokacin da na fara zuwa gidan dan Asaban Dodo wallahi abin sai ya fani mamaki ya fani sha'awa dan Asaba Allah ya zikansa Allah ya gafarta ma dan Asaban Dodo na shiga cikin gida da murtala na wangaren muka yiga cikin gidansa aka karrama ne magani wallahi na ga maka abdullahi da bai banni ma ya bari ma iban wallahi da kansa ya dinga nuna min wannan ƙwariya ka diba kaza za kai wannan ƙwariya ka diba kaza za kai abin nan ya bani har gobe bana manta da abin da dan Asaban Dodo yi kuma Allah ya saka wasu da alheri ga barona muna tare da shi su duk wannan duk sauran su muna sa Allah ya gafarta masa Allah ya sa bakin wahalar su kenan domin magana ta gaskiya sulhun nan mu ya kawo mana alheri alheri ne a gurin mu wanda baka sani ba ya san ka wanda ban san ka ba ka sani zamu je farauta kai yanzu wallahi ba cika baki ba lugati kare na wani gurin na soka kare na kawai an san nawa wanda yake da ban isan je wani gurin ba amma yanzu alhamdulillah ubangiji Allah ya kara hada kanmu dan mu wannan sulhun ya zama alkhairi a gurin mu domin da yawa bana mantawa akwai ran da muka ji dan asabar mu yi hada muke magana shi da wasa da dariya ke magana ai Allah ne alƙawarin zamu mutu yin aljanna to alhamdulillah iya wannan kaga alhamdulillah mun gode Allah Allah ya saka da alkhairi Allah ya yi wa kowa fatan alkhairi Allah ya kai kowa gidansa lafiya nagode Allah ya saka ni mai amana da wangara ni mai amana da sarki mande da yaro bai haye ta sai tsiwa mu ka daure jeji mu kwance jeji nan ni bakin bujimi daga sarki na ni daya ne bakin bujimi daga sarki na ni daya dan baba ake tabawa na sabuwar wuse dake Abuja inda shagari yake tabo shi a daidai wannan lokaci koyon tafan nan an harbe mun biyar dan dun koyon tafan nan biyar ji an harbe mun kuma an harbe shi gado sai dan gado magara kama ai kama ga nono yaro baya wani dan kwakwa ai abala ne da kowa yi zargin tauri kada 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 ba me kake gani ne wai wallahi sarkin da wadan baba ne na sabon wuce ya kama wuyan yara guda hudu ina kanar ka musu wuka amma wuka babu abin da tai lauye ma take yi to kai ma a fada ma bane ne ba eh ayo ayin dai can zo hike nan babu matsala da sabon da kai ma nace wallahi a harbe su sai dai mu dauka mu tura wallahi mu kai har ya kacewa Allah ya biya kula da gwamnati ta ba ku abin da kuka samu kun gila ke dauka mu dan dai zaka ce barayan jeji sun zo wallahi a dauke mu a kai mu billahi ladi sai mun gama da suna sai da na sarki bane ku ake harbi ku ake a kara kuka harbi kuka asara mule ni ne amana da mata mana wallahi sai da murka shi to za mu so mu ji sunan sunana dan baba harkiya ni daga Abuja nazo akwai Alhaji Ado Fafe nan Alhaji Ado Fafe amini na ne amini na ne ba tun yanzu ba saboda shekara kusan 30 da wadan murata da Alhaji Ado da akai ta jihar Neja ta kasa da kasa ka halarci wannan farautar kasa da kasa da aka yi ba ta baro waccan naje don kowaccen da muka je daga baro muka zo gulu daga gulu muka zo binge daga binge muka zo yana daga yana muka zo lafiya kwada duk a gaba muka yi wannan farautar muka shigo ko barayin akwai ta dajin sai dai su fita su ba mu guri sai dai mun ba dajin su shigo na'am wannan karan ko ba a samu an yi wannan kuma karan an je amma ni ban samu zuwa ba saboda larurar da aka ce akwai barayi a jere mun je gurin kwanan mu bakwai a cikin daji kun kore su na'am to ka kai kimanin shekara nawa kana harka farauta ne ni a yanzu na kai kimanin saboda shekara 40 da wani abu ina yin ta da tun ina karmi nake yin ta ni haifaffen kulkul ne na'am ya kuke da nana nana kani na ne nana da rugan lama kani na ne bature malam sani mai gida na ne kun je kun mamaye Abuja babban birnin tarayya na Abuja ya kuke ganin wannan sulhu da aka yi na mafarauta sulhu na mafarauta yayi duk wanda yace bai kaunar sulhu to baya kaunar rahama ta Allah ko kuma bai san ma ya akai katilan din baki nan kun bai san katilan ba kautilan ba dan bai san wancan lokacin da ake ba lokacin wannan bai shiga ungo wannan wannan bai shiga ungo wannan ba kuma kai da a baya kai ma baka saka shiga ko wannan bai isa shiga ba kuma a wannan lokacin mu ma mun shiga farautar mu haduwa muke gora muke bayawa aje a kai sai mu hada aje shi ba fadan cikin unguwa ba fadan cikin unguwa bane fadan cikin unguwa na yan shaye shaye ne na barayi ne a dote ka a kwace maka kayanka a shiga gidanka a kwace maka kayanka mu fadan da muke yi aje ji muke yin sa muna neman a fitinar gora muke zuwa kowace unguwa mu aike mata
mutalana wangara a wannan lokacin ya sani ya san wannan saboda da daman su sun san wannan goran da muke zuwa makai lokacin ba waya ba komai kuma idan ka kai goran ba za a tare ka a hanya ba ba a tare ka a hanya tunda a lokacin za a ba mu goran mu je a kafa ko mu je a keke sarkin dawon garin shi muke zuwa mu je mu kaiwa a hada daji a hada daji in an hada je nan ake tantancewa yanzu kuma gashi da bakar da farar duk farauta ɗaya kuke yi tare yanzu an riga an hade gaba daya duk farauta ake sawa Abuja ni ne asalinta ni ne asalinta mu kuma idan mun daure jeji mun daure jeji ko tsuntsu ba wani sai kama shi kuma hago ba idan mun so a ci nama ko anan ne yanzu mu fudda kaza kuma ayi wawasanta a yanzu haka a yanzu haka amma saboda me mu yanzu wani tilla aka yi sulhu to farautar ma mun sulhunta ta babu ba a fasa mana nama to dan baba da ma a fasa nama sai dai in sun je mu dauka da mu baka kyauta mu kashe mu bayar zan ci a tara gada sama da 100 a gaba na ko da zuga an dauka an basu dan baba duba da yanayin lokaci da ma addu'a kuma wannan shiri a yau ya fara katari da kai wannan shiri na gidan rediyon Kano ne da muke gabatarwa domin kuma farauta muna godiya sai Allah ya hada mu da kai anan tuma da Allah an gode Allah saka lafiya shirin gaishe kuma za a je yanzu ya juyo kan Audi America wanda kusan shekara 4 baya wannan shiri yayi katari da Audi America a can yankin wato Sumaila inda aka yi wani gangamin mafarauta aka yi nadi har kake ba na'am har kake ba da labarin haduwar ku da dodan nan shi kake so in maka koko wanda ya fi shi a to ai masu kafan a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim mai magana Abda America na farko zan fara mika farin ciki na da wannan sha'ani na wannan taro na jikata da kuma dana Allah ya kawo kowa lafiya Allah ya maida shi gidansa lafiya wannan bawan Allah da ya rasu mune wa iyalansa ta'aziyya Allah ya ji kansa baban mu ne Allah ya ji kansa na farko ni ne Abu da America tsamiye babba babu shakka ni duk wanda ka gani a gurin nan arziki na ne abinda yasa nace da kai arziki na ne ni kadai na higa sulhu a nan garin tsamiye babba kai ka fara karɓar sulhu ni na kawo shi file din sa ma ina nan fa mic din sa ina nan a hannuna shedar sa wanda kullun na fito ba hanyar da zan bi ba a zage ni ba wani lokaci in tsaya a buga wani lokaci a hawuya wani lokaci da ma a ta tsaya ta raba haka aka dinga fama ni kuma uban gidana Alhaji Hamza na yaya Lufudi dan Juma Sharada su dattin na bakin yara su dan irin su suna kwaron ba zan ce mai gidana ba sai in ce amini aminin ka farauta kawai yawa wannan duk wanda ya sani ya san haka a hankali yau da gobe ka kallace Audi America ka kallace tsamiye babba sannan kuma ka kallace jama'ar da muka samu albarkacin wannan abu na'am Audi America idan muka ce zamu dauko tarihin karbar sulhun nan yana da tsayi bari sai wata ran ka zo gidan radio Kano za ka yi masu sauraro fashin baki akan yadda ka karko wannan sulhu to ya akai karin batan ku da wancan dodo na biyu yawa da can na fara baka labarin dodo dodo mun yi karo da hi a Niger to ka san arna suna yin wani abu da daddare sai su yi wani abu wanda duk wanda wani mai rai idan suka haɗu da shi suna hanyar masa jini ya mutu haka ne domin ba su sanar da mu ba shikenan ka san ba Kano idan ya je jeji in ya ga nama aka yi farauta ta tashi muna tare da Alhaji Isan na Basiru ganin nama ka san yi Alhaji Isan na Basiru inda zai ga nama a jeji to shi ba farauta in za a shekara ana yi ba ta isarsa sai Alhaji Isa ya ce to sai mun zo na mun dada kwanaki a wannan gari to ni kuma da mun za ni ce tattar da mu je mu da ni da jama'ata Allah ya ji kan rai akwai mun rigayi Nasir Tanki yayan wannan ne akwai Isu Mande akwai mai tangaran wato ni da jama'ata dai ba za su lasu safu ba suna da yawa matasan nan muna tare da su da yawa ni kuma duk garin da muka je jeji kowa in ka binkita zai gaya ma ni ba na higida shiga gida ko me kin san kwana ba ka zaba min gurin kwana ni na yarda in tafin kama bishiya
filin Allah da ni da jama'ata. Zan ce kuma idan cin naka ya ci jimutin in gari ya waye ya ga mu kuma kari kuma bi na wannan garanti ne ka tambayi yaron gasu muna tare da wani lamboto da kake da shi kenan a'a wato wani ikon Allah ne addu'a ce da iyaye da kakanni da muke da ita cikin hukuncin Allah bayan haka wannan kankane ne an sha tafiya mu je mu tarar robalan sun tare hanya kuma in je in sauka in bude hanya ba ko abin da ya taba samu Audu Amurka da hedu a nan gurin suna ma jin ka tunda duniya ce ta dodo muna kwance da daddare ba da to ba tsammani akwai dan mau mai kaho ka tambayi sai da muka ce garin nan ba hagon gari ne ga gari in kai haka da hannunka saboda duhu ba za ka gani ba ga arna kucin suna ta buge buge mutun ya zalleke iji su dan mau masu kunnan kahi yadda suka zare jiki suna dawowa kenan ko wannan bala'i ina tasowa nan ina tare a gindin wata mushiya da jama'a ta sai Alhaji Isa suna haka da mu a cikin wani gida su kura ado yawa wannan bala'i ya taso can haka akwai su wannan na bako na riga fada da bon suna wallahi billahi alazim da wasu mafarautan ba mu san su makafin wani aune wasu mafarautan ma hasin kai jeji gidan kuma haka zaka je to kana ka fito kana kai mafarauci ne kawai nace ku tsaya dodan nan yazo ku tsaya dodan nan yazo ya ci uwarsa ana a'a Audu a'a nace a kafin izo rigar da take jiki na na yage da kani sai gajeren wando sai ta maraka na na taru dodo su wannan su mai tangaran Audu mai tangaran su izu mande su Nasir Tanki dama ba mai fahi a cikin wayannan sai ya kasance ni nake dakatar da su naje nace kai dodo duk Najeriya ba state din da bamu je farauta ba yanzu kai ba kuda ƴan uwa a Kano don mun zo jeji shine za a zo a ce za a yi mana illa to saboda haka mu ba wayanda zaka haji ni bane in kuma zaka ha gahi ba tufa a jikina gahi ka ha sai muka yi maslaha sai yace ya fasa shikenan yayi hiru da ya tafi kan ajuma sai gahi sun taho kuma suna da yawa wanda rurin nan da yake kasan higen kukan kura kuma farauta ai ku za ku sauku to haka yannan ku rurin da yake yi kuma idan ya rurin wallahi da kamatir za a ji saboda akwai tsawartarwa da wani meye a jikin sa wasu menene ga sunan yafi daga gidan radio zuwa kofar gidan sarki ni san gurin kin eh yafi amma wallahi zaka ji sai ku nace to dodan nan yau za a mutu ko kai ko shi eh sai ko muka sake tashi muka tare dodo ba muka zare masa kayan aiki na tinkari dodo nace ku saki kannukan nan ku kawo mini igiyoyin da aka daddaure kannuka wannan dodo yau dandan ubansa yau a daure zai kwana wannan garin in Allah ya so ya da duk mutanen da suke garin ne sun ga dodo a daure Allah da ikon sa dodo ya zaro hariyansa haka ya durkusa yana haki yana bada hakuri yace ya rantsa da Allah ya rantsa da Allah ba za a sake ba to shi ya aka yake iya bada hakuri a siffar mutun yazo ma ne ko aya shi ya zo a siffar mutun amma ni a yadda yazo mun da ya ga halaka naga ya zama hudu ni a yadda na gane naga ya zama mutun hudu shi wannan guda daya kuma shi ainihin wanda yake durkuhe ba shi yake mun magana ba wayannan su ne na tsaye kuma sun dau alƙawari da gunkin su sun ce ba za a sake ba idan an sake duk abin da ya faru ayi kuma sun dau alƙawarin za mu zauna lafiya nace idan kuka dawo ba me dalilin kuka yi mana haka sai suka ce wai wata mata ce ta mutu a garin wai wata fatalwa idan ta fito idan ta debi kasa in ta watsa ta ko abin jifa in ta jefi mutum wai in dai ta jefe ka wai sai ba za ka kwana ba sai nace to ku bar mu da ita idan ta fito mu kun huta za mu yi mata gida gida ta mutu ba za ta sake tsayuwa ta mutu kenan Audu Amurka wannan labari na ci gaba da dodo a nan gaba idan mun kara haduwa da kai
za ka yi wa masu sauraro ci gaba barin karasa kadan ne yanayin lokaci a auren ne Audi Amurka da jama'a da yawa dan kadan ne da jama'a da yawa mu bari sarkin garin mu bari nake ga maka sarkin garin mu bari za mu zo nan gaba za mu zo nan jeji za mu zo nan gaba yene mu ne bukwa ta da babana da ƴaƴana da kowaye in koma garin za mu zo nan gaba ayi godiya ga wanda suka zo wannan taro naku nan gaba za a ji ci gaban wannan kasancewa da dudu to ba kare ba in sha Allah jama'a muna fatan alheri ga kowa kuma muna fadar abu kamar na jarumtaka kuma ba mu zo kan wa wanda za a yi mamaki ba to muna godiya akwai waɗanda suke cewa ƙarya ne amma waɗanda aka yi abubuwa da a gaban su sun san ba ƙarya bane ba yadda za ka fadi gidan radio ka zo ka fada abu I kasance ba ka da hedu kuma ƙarya ne wannan baka ci kada ba amma Audi Amurka shi ba wannan harkar wallahi yanzu abokan yi na a cikin masu yin ta kadan ne to mun wallahi bayan bayan da yaro ya gani uban yaro ya gani shi ku abokin wasan yaro wanda ila shi na ce musu daka wani hana wani kada na gani ya fada rami ba shi an saba ko an saba sai an daure kun ji ku kusan ka ba ba wani ya fada akwari alquran aje saba uban jalali ba balai yanzu haura titi yanzu haura titi nan kai yanzu haura titi anguwa sarki akai wannan in ka matsa san tambella kadan ya suka tura na san tambella gaba suka dawo da shi ba suka alquran me aka yi gahiran billahi allazi san tambello yayi gaban suka kuma dawo da hiyamma rana aka ta anguwa sarki da anguwa sarki zuwa kawo babu titi alquran gashi nan ayi lai kariya alquran baga sallaka wani tsoho yi ba ya taho ya fadi sun tsallake shi wani gadere ya fadi shi ma sun tsallake shi urwa kai da dina man Allah kun da kan baka share dan kuma ka gaishe ka ji sarki sai shiru to iza dani me za a iya cewa dangane da wannan shiri na gaishe kuma zaje na gidan radio Kano da muke gabatarwa to assalamu alaikum kamar yanda aka saba dai hakikanin gaskiya mun zo wurin bikin gidan Isu Manje domin alakar da take tsakanin mu da shi shine muka zo mu taya shi farin ciki duk da dai mun zo mun tarar da wasan ba kamar yadda aka saba yin sa ba dai amma alhamdulillah muna masa murna Allah ubangije wa da zaman lafiya Allah sanya alheri na'am duba da wannan rashi aka yi kuma wasu mafarautan na kuma suna son irin wannan salon waka ba tare da kida ba eh wannan uya wannan din ma ya wadatar sun da dai menene su ake ri a dan motsa jama'a dama na'am kuma dama ku mafi akasari ko mafarauta wani idan aka tuna masa da kire gidansu wato taken gidansu yakan amsa wani kuma da an tuna masa da mahaifinsa ko baya raye ko yana raye zai amsa wani kuma da an tuna masa adadin da ya sha wahala nan ma zai amsa wani kuma adadin da aka sha dadi nan ma zai amsa sai na ji kuma shi wannan farokin shagari wato dawa dan lami yana cewa a Kaduna unguwar sarki ka san kowa ya ji dadin bara zai tuna bana kuma dai yanzu mu ma dai zaman lafiya ne yake sa muke gabatar da wannan shiri amma kuma tarihi ya bane ba ko da tarihin da kai ka sha wahala ne za ka iya cewa a guri kaza an sa ni wahala amma me ya faru ne a can yankin Kaduna nan ne to Kaduna sai dai a takaita magana ba za ta faɗi ba saboda Kaduna kusantun da aka zauna lafiya a jahar Kano ba inda aka kashe al'umma irin jahar Kaduna fadan sulhu da ba sulhu domin rikifitinar can ta koma mu kuma muna nan a matsayin mu sulhu zamu yi kuma sulhu zamu tabbatar da shi kuma mun tabbatar da shi kwarai da gaske mun je mu tabbatar da sulhu kuma sulhu an yi sulhu ya tabbata an zauna lafiya a Kaduna duk wannan abin da yake gaya ma ta gaske ne an yi duk abin da za a yi wata magana ba ta faduwa sai wanda ya sani sai dai da ma da muka ce shi tarihi gaskiya ne
wato an dan yi wani warkajen mai warkajen ai ya wuce an rasa rayuka a dalilin sulhu da ba sulhu amma sulhu ya tabbata yanzu sulhu ya zama sai dai labari kuma ba gashi har dokar daji muke iya muku ba inda ba sulhu ai ba za mu yi yawa alhamdulillah yanzu sulhu kamar yanda ka sani sulhu ya tabbata kuma Allah ya yarda ko ina za a ci gaba da zama lafiya domin yanzu an tsaftace harkar farauta kowa abokin kowa ne kowa aminu kowa ne kuma kowa yana mutunta kowa yanzu wannan fadi tashin duk an wuce wannan to muna godiya ma Allah godiya nake to Murtala na wangara baban kwari ga wannan taro na ku ne wanda ake gudanarwa a gidan Isu Monday duba da yanayin rashi da aka yi amma dai shagari yana iya yin waka ba tare da wannan kida na bushi ba a kuma wasu ku sukan yi kirari kuma da ba dan wannan rashi da aka yi ba amma ya zaka siffanta masu sauraro yadda wannan guriya gaskiya tsakani da Allah mun tanadi abin da muka tanada daidai misali wanda za a fita kunya jama'a to kuma ga abin da Allah ya sauka mana sai addu'ar da muke yi Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi gare mu domin da an yi yunkurin daga bikin an kai sati na sama daga baya aka sake juya aka dawo mana da bikin mu aka ce za a yi wannan sai to kaga Allah shine ya shirye wannan saboda haka wannan abu mun barwa Allah zaki cewar ayi wasa da mutane wasu suke magana ayi wasa ayi wasa ai wasa wani abu ne mutuwa kuma tana gidan kowa ko mu haka ta fara a gidan mu tunda mai uban angon nan yana da muhimmanci a gurin ƴaƴan wannan mutum yana kuma da muhimmanci a gurin wannan mutum da ya mutu to cewar ayi wasa mu an yi haka ya zubar da nasa mutuncin ya zubar da namu saboda haka mun yi hakuri mun fawara wannan abu Allah ne ya saukar da haka Allah ya sa haka ce ta alkhairi gare mu masoyan mu da suka zo da wanda ba zo ba wanda ya zo ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya wanda kuma bai zo ba Allah itala kai mu gaba mun tarawa gaba wai me isa ake cewa mun tala lawan gara baban kwari kwarin to daidai misali dai da akwai da ake cewa mai dubun kare da mutane haka ne gaskiya ne da dubun karan da dubun mutanen da kuma dubun miciji haka na ke zahiri kuma shine ake cewa akwai da yace da an ganka da tudu a jin ka wato kwarin ne kenan a ciki to wani lokaci haka ne wani lokaci kuma ba haka bane duba da shi wannan shiri akan yi taimako kuma kuma farauta tun da yanzu kun zauna lafiya ku na kwali wannan gaskiya ko ta sanadiya wannan shiri da zaka ba musamman idan ana neman tallafi na maganin miciji a lokacin da miciji ya fara mutum me ya kamata a ce mutum yayi ana yi sirri ne wannan kuma amma dai ana yi hakika ko yanzu abin ya faru ba a fada Allah ya kiyaye amma ko yanzu ya faru za a fita kunya in Allah ya yarda ko a yanzu nan da muke magana nan da kai abin ya faru in Allah ya yarda za a fita kunya misali in ba ku tare da wanda za ku taimaka amma yana neman taimako agajin gaggawa kamar me ya kamata yayi za a iya ma kamar me ya kamata mutum zai yi a karan kansa to ran ya ga ma akwai muhimmin rauna ni da kai ran ga ma wato ba za a taimaka a gaya mutane ta abu a ba haka bane ran ne ga ma amma dai mun launa ni da kai ran ma bayani yawa mu dai jama'a di ai wace wanda zama yake cewa bai zauna lafiya ba ai zance ne ya zauna lafiya ko baka zauna lafiya ba ka zauna lafiya domin in kai fadan ma in ka ciri ba baka ciri ba hukuma tana tare da kai kuma hukuma ita ce uwar kowa duk wanda ka ji an ce ya gagara wallahi hukuma ce ta bashi kowaye yawa hukuma ce ta bashi amma ba wani gagarare yanzu ya dai wanda hukuma ta bari kuma wanda suka zo ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya wanda kuma Allah bai bashi ikon zuwa ba to muna yi mata fata na alkhairi shi ma domin wani yana da niyyar zuwa wani hukumin da ya kama shi ya bai zo ba wannan shine fata na da al'umma a rushe shaguda mamba hawalu a rushe mamba hawalu a rushe a rushe shaguda awal halaga ta dan sarki mane kira nake kira nake kira nake ka bi shi murna ne na mata mama ke goro saboda ban ciyar da ban sarki ba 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 gara kuwa ga mutuwa ta kauyenci ga mutuwa kuma tayi dan mana dare ko mutuwa ko kufa abun da nake mun daina abun ba kasa na kaza ne ga zarbe bala
idan wata ramuni idan wata sanda amuwa ko mutuwa ko zufa Allah ba mu lafiya ne san Allah idan garai dalmu babu mai rabo ya gari Allah ba mu lafiya ne san fara Alhaji Kabiru barre hajju wata nan warzo Alhaji Kabiru barre hajju wata nan warzo dada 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 ina ne gamba dan hango bai gidan mutanen warzo gamba dan hango bai gidan mutanen warzo kan halan magani mai kakka ya wuce maka kani garin warzo ya kai mu garin warzo na kabiru barne haje mu mutanen warzo mulki maganin ya samu mulki mulki maganin magani ya samu mulki nona Alhaji gamba dan hango gidan mutanen warzo mulki maganin ya ina da dama gidan mushi gidan mutanen warzo daga baga kala nawa yake da shi da shi nona za a yi in ba za a yi ba ga dare ga hanya sarki Alhaji Kabiru barne naga na di ma dan ba na buru besa adamu na sarki na buru besa adamu na go Yau da na ga kai mu gurin professor ne. Yau da na ga kai mu gurin professor ne. Yau da na ga bani kautar mu ta kawo. Professor Adamu Sarki. Nuna. Barde Alhaji Kabiru. Barde ya kai barde. Alhaji gamba dan hango. Alhaji gamba iko. Yau da na ga kai ni gurin gurin. Allah ba. Gurin za da ganga tauri. Ko ya dura mu zo da. Nuna. Alaga da lafiya. Allah ba wannan ne ne ni kwana da rabo. Nuna. Kai da ne. In babu da boye in babu ne da boye ya kare in ka ji irin barde yau kai akai mu gurin sa barde zuwa kai barde a cikin mutanen warzo warna gida mazan su zuwa matan su yaran su zuwa manyan su dabu da su he godiya dabu da su he godiya da ma'a gurbo ina ga ladi ma dan ba balle subhanallahi ina ga tabiya shagari ma'azi lukundi ma'azi mai gidan bulo ma'azi mai gidan bulo mai da biya da lado sola kada lawai angida makani na da shi sai gode alhaji ala san gurbo alhaji ala san gurbo kai kana irin gwalla na farauta gurin ne tuna an ba shi mota saboda farauta an ba shi babur saboda farauta an ba shi kujeran maka saboda farauta kai ma an ba ka mota saboda farauta kai ma an ba ka mota saboda ganga tauri ma'azin da kunni ma'azin mai gidan bulo na mamman lawa eskila godiya ban ta kare Allah kuka hannu arzikin ta sai go ma'azu mai san mu ne mai san sana'a ya gara da hama ba da ganye burayin za a yi mai kiran mutanen mutanen gurin ya ji kasuwa ya koma ma'azu ba ya da da jita jita shagara da ni dan ilmu da oho sai Allah da dinda wala wa kai ni oho sai ni dan ilmu da oho sai Allah shagari Allah da ga tsohon tarbo sawalun tsohon mai na mun da ba san kikiwa nuna ya shagari Alhaji Usman Barau na da aibu shi shi Alhaji Usman Barau duna kai maro a bada gode gode da mamu gode gidan mu kan wala duna la aile se an a bada gode dan mamu da gode maka tumu gode da mamu da shi bala Allah dinga shiro dan hau ya kai ya kai ya bada gode ya bada gudi ya bada arewa Sarki lafiya lafiya ina daga tun mun karkari Allah ya kara masa lafiya shi Allah ya kara lafiya da ni cuta ba mutuwa ba cuta ba mutuwa sarki cuta ba mutuwa ba daga tun mun karkari cuta ba mutuwa Allah ya kara lafiya da ni sarki ana kaji ka fada bala shagari da aje ga fada Allah ba shi lafiya Abu Bakar likita ya abiya ni na gode godiya ba ta kare ba aduna damunawa damunawa kada karan sarki kare mai ne kin maka jauda ba amma ana nabara arran zali duna ba are na maso ai maso yi gaskiya ce sarki na
Al-Qur'ani Allah Abubakar bakanike mutun ne mazoyinka ne shagara da hama tsakanin mu da su sai godiya ina ba sai rida mutan garaye sirri mai gidan mutan ba arena mazoyi ana bi ma shagara balaji kan kaura balaji kan godi balaji kan balaji balaji saidu almatare mazoyi alhaji saidu kan baba abureka baba a gidan sa aka baka babur a gidan sa ne hakari tsada magalin lale talabika ala magalin sale amazarin talale fare ta nan dan koli ne shagara fare ta nan dan koli Allah shi kan kaura fara dan jin dogo yan mai kanu alidawa ma ya kaura alidawa ya kaura kan mala alidawa uban da ba na kada kan ga cikin jaro ya dai ga yoro mai tafiya da mariki mai ganganci mai rajin mai ganganci subhanallah mamman lawan shikaru ga mamman lawan na gode masa Allah ina ya rage dan ari gidan ari gidan sa da dadi ya rage gidan gidan ari ko ma ina amini daga zo amini daga zo na gidan ari mai san mu ne mai san harawa ma ta zuwa ina yu sabna kara yu sabo mai gidan mutan kara kin bijo ma su biki da biki ya da ke na sarki la da biki ya gine mu bai komanda ran umar na gala farin mutum farin mutum mutum mai jita farauta sa fa an gara ku maryam bini na gala Musa dan isa gida in mun je mu koma dan isa mu koma dan isa hu mai kibi mai mai kibi sai ana don jiri da wuje mai dawa alƙan nan mai wata mai je alƙan dawa nan mai wata alƙan dawa nan mai wata ya ban mu da jinjin ka wuje ko da dan duka na gido wai arna ma gido ya biya mu bai da bai ya gara ko jiri halaliyar mutanen isa jinjin ko jinjin ko uban ka wali baban mulja uban ka mali baban mulja har wa mutan dan isa sai mu da ni je ne gari na saba da san ba delegado bongo idan gade kaga wasarcin karkare ne ne duna maka alaba jalabi adan Allahumma amun ga alaba barka labi sai wata mun baka labi sai wata ran sai dalle hada ko an saba ya dole ko an saba ya taro kaman da dan dawa ali Tamar sauraro dama kamar yadda kuke jin wannan shiri na gaishe kuma zaji wani lokacin mukan shigo da mata su bayyana ra'ayin su dangane da wasu iyaye ne su ji yadda ƴaƴansu suka shiga harkar farauta ba tare da sun gaji wannan harkar ba su kuma gadinta suke ta ganin yadda suke nuna farin cikin su da wannan shiri na gaishe kuma zaje da muke gabatarwa ajiya da farko zamu so mu ji sunanki to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala goba gatuhu sunana hawo da wanda zai zo da wanda ba zai zo ba nagode nagode Allah saka da alheri gabar da yamma kudu da arewa duk wanda yazo Allah ya kai gidansa lafiya yanayin mafarauta nagode mafarauta Allah ya saka musu da alkhairi ni uwar mafarauta ni mata mafarauta ni uwar gidan mafarauta nagode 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 Allah saka da alheri Allah dada girma Allah dada zumunci Allah saka da alheri sai ke matan mafarauta uwar mafarauta ni matan mafarauta ni uwar mafarauta to mai gidanki Isu Mandi a lokacin da zai tafi farauta
ya kike ji a ranki idan lokacin da za ku tafi farauta? Da lokacin da ake tafiya farauta lokacin ba dadi, yanzu akwai dadi, akwai sulhu. Lokacin da ake tafiya farauta ba a so, yanzu an samu sulhu, an zauna lafiya, kowa da kowa ana zaune da shi lafiya. Saboda haka nagode duk taron da ake yi a nan gida na mafarauta, an yi shi lafiya, an rabu lafiya, an ci gada, an ci mazo. Saboda haka yanzu mutuwa ta ratsa ba a yi kida ba, amma nagode Allah saka da alheri. Ambatar mazo gada. Eh, mazo gada. Mun labarin su suke ji ne. Mu mazo a nan gidan, mu gada a nan gidan, mu ne masu cin gada a nan gidan. Mu ne masu cin mazo a nan gidan. Mu masu cin zoman daji a nan gidan. Saboda haka mu ne masu soya gada. An ji bayanin mahaifiyarki, ke ma me za ki iya cewa dangane da a matsayin ke yar gidan mafarauta ce ko in ce yar gidan mai dawace? Sunana Fauziya Yusuf Abdullahi Tsamiya Babba, ni yar gidan Isuman da ce mai dawa kaf cikin Tsamiya. Kuma wannan taro ina godiya ga Allah da ya nuna mana kowa ya zo wannan taro, da wanda ya zo da wanda bai zo ba, kowa yana burin zuwa, wani yana burin zuwa, wani abin ya hana shi zuwa, wani kuma ya zo. Ubangiji Allah ya maida kowa gida lafiya, kai ma daga so an gode Allah ya saka da alheri. Allah ya maida kowa gidan shi lafiya. Yanayin mafarauta ga sunan kowa ya hallara wannan taro ne mai albarka, taron gidan Isu Mandi mai dawan cikin Tsamiya. Ga mafarauta nan kowa sun hallara, ubangiji Allah ya maida kowa gidan sa lafiya. Na'am, na ga matan ku da mazan ku suna cikin kauka. To matan su ma sun sha tauri ne kuwa? Kowa sun sha. Kai ka taba ganin inda gida yake, gidan mai dawa a ce ya bar yaran shi wuka suna cin shi? Ai kai kanka ka san ko a gidanka ne ba za ka bari wuka ta ci yara ba. Wato ce ma wukan ba za ta kawai? Ba za ta ci ni ba, idan kuma kana da musu ka gwada. Saboda me zan musa, domin na ga kanwaki ita ma. A'a, idan ma za ka musa yanzu, idan kana da ja sai ka ɗauko ka gwada, tunda na ci kuma yara da manya kowa ya ci. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad Ahmad. Alhamdulillahi taro ya yi taro, kowa in ka gan shi fuskokin shi a nan wurin, taro ne na sarki a gida kuma sarki a daji. Wannan taro ana yin shi ne wanda ba a taɓa yin shi ba ma a faɗin wannan gari. Godiya, muna fatan duk wanda ya zo lafiya ubangiji ya maida shi gidansa. Za mu so mu ji sunan. Sunana Khadija Yusuf Abdullahi. Ɗazu na ga kina hawaye, to me ya janyo ya sa ki hawaye? Farin ciki ne kawai ya sa ni wannan hawaye. To kuma me yasa kike da sha'awar a ki karɓi miciji har ki ɗora a kafaɗai? Saboda in faranta wa babana rai, Yusuf. Kuma aka ce kin yanka wuƙa haka ne? Eh, na yanka. To me yasa kika yanka wuƙa? Saboda farin ciki. Kuma ba kika jin tsoro? Eh, ba na jin tsoro. To ya kika ga zuwan mafarauta wannan gida nan? Gaskiya mun gode musu, Allah ya maida su gida lafiya. Masu iya magana suka ce laifin daɗi ƙarewa, wanda kuma duba da yanayin lokaci ya riga cin mana ba yadda za mu yi a cikin wannan shiri na gaishe kuma Zahji. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.